Shinko on the mix. Idris mai zane aya bani tamburan mafi miskila a dodo. Wai ikon Allah ke sarkin dadi Allah ya baka baiwar zane. Kaga mutum goro kamar ka kira shi ya amsa. Kaga bare kan waka fes da shi. Kaga da mazango dan mulmulin yaro mai tashe. Aka shi ma Nura Inuwa mai makwagaran dinare yace ba za a bashi a baya ba. Kaga mai dan gurgun wato Baba Buharin Najeriya. Ga irin sa shugaban sarakuna wato Sardaunan Sokoto. Kaga turawan Najeriya an buga da ko an bar ko. Abubakar Tafawa Balewa irin sa Janar Murtala Muhammad sojan marmari daga Naisa. Idris mai zane mai baiwar zane a zuciyata ta yi fari a sannadin yar fara Asiya ta fara. Nan ba mu tsaya iya zane kadai ba, ina masu buƙatar waƙoƙi na musamman, waƙoƙin biki ko suna, waƙoƙin siyasa har ma da na fina-finan Hausa ga dama ta samu. Idrisa zakin waƙa yana nan ya ƙware ya tsaya tsam domin rero muku waƙoƙi na musamman domin ƙayatar da ku. Ga masu buƙatar waƙoƙinmu sai su tuntuɓe mu a nambobi kamar haka: 0700 37 03 1038 ma'ana 070 37 03 1038. Ko a ziyarci shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, WhatsApp da Instagram. Muna yin zane, muna yin waka, sai kun zo.